sosai jumloli kaɗan zan faɗi kana dariya ne kana so ne yana maka yanci Ukraine kamar yadda shugaban ƙasar Hungary ne ya faɗi Orban sunan shi ko na manta sunan shi ya ce da na yi tsammanin cewa turai ta harbi kanta a kafa ne amma yanzu na fahimci cewa turai ta harbi kanta ne a huhu tana sassarfan neman numfashi yanzu. Ya ce I used to think that Europe had shot itself in the foot. But I have now realized that Europe has shot itself in the lungs and it is gasping for breath. Haka ya ce, it is gasping for breath. Kuma shi ma ɗan turai ɗin ne. Ya ce ba wanda ya isa yana shi sai kayayyaki daga Rasha saboda Ukraine. Yanzu a Ingila daga cikin a Ingila masana suna cewa yanzu mutanen Ingila dole su zaɓa tsakanin heating da eating, tsakanin heating da eating, dumama gidajensu da cin abinci, ko su dumama abinci ko su dumama gida su kasa cin abinci, ko su ci abinci su kasa dumama gida. In aka zo winter, in aka zo hunturu, watanni kaɗan daga nan, wata biyu daga yanzu, wata uku, turai ta sa makanta takunkumi. Ya zaka ce haka? Turai ta sa ma Rasha takunkumi da ta yi self-sanction. Self-sanction ta sama Rasha takunkumin da ya dawo kanta. Daga lokacin da aka fara yakin Ukraine, Rasha ta shiga Ukraine a February 20 March 23 ko February nake jin yanzu na manta, 24th ne a ranar watan, ban da shakka watan ne yanzu kawai shakka ta zama ban san me yasa ba. Zuwa yanzu turai da America sun sama Rasha takunkumi 10,000. Ba hauka a nan wurin? Ba hauka bane wannan? Ko Iraniyawa ma dai sanction inda aka samu su daga zuwa yanzu bai wuce 4,000 ba. 4,000 kaɗan ne? Dala ba hauka a cikin irin wa'annan tasarrufofin? To duka sanction 10,000 sun dawo sun koma akan wa? Akan Amerika da Turai. Ka taɓa ganin hikima cikin wani abin? Sannan kwamandojin soja na Birtaniya suna cewa lokaci ya yi wanda janarorin Zelensky za su je su zauna tare da shi akan tebur su gaya mashi wannan yakin ya isa haka nan. Generals na soja na Britain suka ce lokaci ya yi da ya kamata su je su generals in Ukraine su zauna a gaban Zelensky su ce mashi wannan yakin ba inda za shi. Da suka ce Rasha ba ta yi yaƙi, ta kasa galaba a kan Ukraine, an yi wata da watanni maimakon kwanaki. Mun gaya muku wasu dalilan da ya sa Rasha ta yi haka da ba sai mamaita. Wani dalili kuma shine da gangan Rasha ke jan engagement din saboda da makaman da sojojin da kowa na Ukraine din su kare, saboda ba so suke su ruguza kasar ba. Makaman Rasha ba za su kare ba, makaman da za su kare su ne na Ukraine. Sojojin Rasha ba za su kare, wani sojojin da za su kare su ne na Ukraine. Kuma yakin ba yakin Ukraine ba ne, yakin America ne da take yakin Rasha da China a lokaci daya.
kuma kowa yanzu ya fara, ko kuma da yawa daga sun fara gano cewa america nan ba ta san komai ba sai yaƙi, ruguji ta sani. Na ce muku ban so magana mai tsawo, na ga kamar yana tsawaitawa, ya isa haka nan. kun lura? Okay. Dokta na nan ko har yanzu na kamar bai tafi ko yana nan, oho, Dr. Khalil. Ina cikin dai dube-dube na sai na ga yanzu ma na ga wannan rubutu ne ma na hannu na IMN Academic Forum. Yanzu ban ma san wannan ko rubutun wani ne ba wallahi. In suna abun su ashe suna kawo mani nake jin. Kun gani? Lokacin idan suna ba su yin abu sai sun kawo man. Yanzu wannan rubutun hannu ne ba ma print ba. Academic Forum of the Islamic Movement in Nigeria, the state of affairs in the Muslim Ummah, and launching of newsletter Transcampus. To shine suka tsara agenda din. Har da kudaden da za su kashe. Kun gani? Gaba ɗaya kasar ɗauko sun kawo man. Na san yanzu wannan din baya ba irin shi a hannunsu. Shi kaɗai ne ba photocopy. Sun printing sun yi abubuwan. Kun gani? Academic Forum of the Islamic Movement in Nigeria. Amma shi shehi ya ce da aka kama shi ne wasu suka kirkiro mashi Islamic Movement. To yanzu ku banni yau in yi maku mantiku fahimil Qur'an, ko da kaɗan ne, sai ku yi tambayoyi. Yau ba zan tambaye ku ba cewa a yi ko ka a yi, ko dan yi haƙuri a dan yi kaɗan. Al'alamar